Daga ƙarshe muna ƙara tunatar da ku cewa kada ku manta ku danna mana alamar subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa ku zaɓi all. Ta hanyar haka ne duk sanda muka ɗora sabon aiki kai tsaye YouTube za su sanar da ku ku je ku duba. Mun gode sai kuma mun haɗu a bidiyo na gaba.